A wannan lokacin da muke ciki na ibada na azumi, mutane da yawa kan makara saboda wani lokaci alarm din su yana failing din su. Wato da dama idan alarm din ya ringin yana kashe kanshi. Wasu lokuta kuma idan ya ringin din mutum ne yake jawowa ya kashe. Na shagar mutane suna irin wannan complaint din yau na makara yau na makara yau na makara. A bidiyo na yau insha Allah zan mana bayani yadda zaka yi creating alarm wanda ba zaka iya kashe shi ba har sai ka tashi. Saboda sai ka tashi ya ma tambaya wani lokaci tambaye ka dauki hoton wani abu, wani lokaci ya tambaye ka kai sabbin wani mass, wani lokaci ya tambaye ka wasu dai tambayoyi, dole sai ka da hayyacinka. Kuma wani alarm din in ya fara baya tsayawa har sai ka cika wannan ka'idojin. Kamar kullum sai na Salim Salisu da Katar Salim Fatik. Kamar yadda sabo roƙon mu, ka kuma ta kunna mun subscribe, share da like da follow. Domin hakan shine zai bada ƙwarin gwiwa wurin samun mana irin wannan sabon shirye-shiryen wanda zai taimake mu baki daya. Jazakumullah. Zan yi amfani da wani application mai suna Alami. Application ne wanda yake nauyi ya kusan 100 MB a Play Store. Amma idan ka dauke shi wannan application din kai install din shi a wayarka zai taimaka maka matuƙa wurin tashi daga bacci musamman a wannan lokacin da muke na ibada na sahur. Kamar na faɗa dazu application ne wanda idan dai ka kunna shi lokacin alarm din ya fara ba zai tsaya ba har sai ka tashi ka cika wasu ka'idoji wanda da kanka yin dai a kanka. Babu yadda za a yana alarm din yana yi ka dan ja snooze ko muka danna volume ko ka danna power ki dauki san wannan application din ba zai da maka haka ba. Kuma idan ya fara idan zai awa 10 har sai charging waya ka ya kare sannan zai dauki. Application din nan yana da matukar muhimmanci a wannan lokacin. Kan cika mana su YouTube bari mu ganzi akan waya domin ga yadda ake amfani da wannan application din. Idan muka bude Play Store za mu search wani application wanda ake kira Alami. Gashi nan wannan shine application din. Wanda za ku gwada hoton agogo fari da kuma dan ja haka dai. Wannan dai shine application din. Sai mu bude shi bayan mun yi installing din sa. Muna bude shi zai kawo mana wannan screen din. Sai mu sa sai mu taba get started. Na mu wannan duk bayanin ya suke akan yanda yake. Sai mu je ko let's give it a shot. Wannan zai tambaye ka farko application din ka zo ka sa bara mu sa na karfe 4. Ina kusan kowa hudu yake tashi sahur sai mu sa next. To anan zai yi muka to tambaya wani irin alarm kake so amfani da shi? Alarm bell ne ko wani sound ne dan ko wani kawo kai ka danna play zai play. To bara mu ji mu dauki loud sound. Kun ji wannan loud sound din yake? To in ya fara na idan ya fara wannan alarm din ba zai tsaya ba har sai charging ka ya kare sai mu je next. To ga tambayoyin da yake so yi idan ka tashi mass memory check ko kuma la kashi misali sai ka sa misali mu ce mass sai mu kuje mu close wannan mu je next. Yanzu yana setting up alarm. Yanzu za mu bashi wani draw over up permission. Wannan draw over up permission advantage din shine zai iya popping akan kowane application ko da saboda zai bashi background process privilege ko kuma permission din da zai iya ko kana amfani da wani abu ya bige wancan application din ga taso. Za mu zo kan alami sai mu ce display over other applications. Shi kenan mun gama. Yanzu mun sa application din nan karfe 4. Gashi nan na karfe 4 a kunne yake. Idan wannan application din ya fara wannan abu na din ya fara me ake ce mai alarm din ya fara ba zai fa tsaya ba har sai kai solving wani mass equation wannan. Sannan zaka zo kan application din ka wannan settings din ka zo ka ce wurin kawo kan shi application din. Sannan kuma kun ga mun sa wancan na mass za mu yi adding nan na hoto. In ka sako nan zaka ce photo zaka yi haka. To in ka danna adding nan zaka dauki hoton inda kake so dole sai ka je wurin wannan hoton ka dauka sannan alarm din zai tsaya. Idan ka gazo hoton ka gama sai ka zo ka sa save. Daga nan zai saving. Daga nan idan ya save shikenan. Idan alarm din ya fara amma ka dauki wannan hoton ba ko kai sabin mass ne ka daga ciki. Zaka yi adding din su da yawa yadda kake so kamar yadda na nuna muku da su. Zaka yi adding steps sai ka yi tafiya step 20. Zaka yi adding shake it sai ka yi shaking wire so 30. Duk dai gashi nan abubuwa ne da zaka bi wanda zai taimaka maka wurin dole sai ka watsake kafin ka iya kashe application ka iya kashe wannan alarm. Jazakumullah. Sai mun sake dawowa wani shi na gaba.